Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyinsu ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin ta. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa Hamisu Breaker bai yi shura an san shi a ko'ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani abu da zan rabu da shi amma kuma ban rabu da shi ba. A taƙaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne domin sha'anin so ya wuce haka, ba kuma ina kare Hamisu Breaker ba ne domin tun kan a san Hamisu Breaker a duniya ya nuna rashin amincewarsa da soyayyar ta. Ina tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa duk wasu masoya fatan alkhairi Allah ya haɗa su da masoya na gaske. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyin ku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Soyayyar Rakiya da Breaker ni ga ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa tana taya mamansa aikace domin kama kafa. Kafin mu je cikin labarin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora shi. Idan kuma daman ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne social media ta rikice kan batun soyayyar Hamisu Breaker da ficecciyar jaruman nan ta masana'antar Kano Rakiya Musa, inda har mawakin yayi wata wallafa a shafin sa na IG wato Instagram kan batun soyayyar tasu da jarumar, inda ya bayyana wa duniya cewa babu abin da yake tsakanin sa da ita face mutunci. Biyo bayan maganar tasa ne muka samu rahoto daga jaridar Zuma Times inda suka yi rubutu kaman haka: soyayyar Rakiya da Breaker ni ga ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa take taya mamansa aiki domin kama kafa. Da fari dai ban so na sa bakina a wannan maganar ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abu biyu ne suka ja hankali na farko shine tausayin da Rakiya ta bani ta kuma ba wa jama'a bayan kallon shirarsu da jaruma Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga wasu na alakanta cewa wannan masoyi ba kowa bane illa Hamisu Breaker. Wannan gabar ta biyu ta yi daidai da tunani na bayan kammala kallon da muka yi ni da tawo masoyiyar, wanda mu ba wa junanmu wahala ba. Ina gama kalla na ce mata Allah isa ba Breaker take nufi ba. Umman Hanan ta ce anya kuwa. Mu dawo maganar ma a ƙarƙashin gaba ta biyu, domin kuwa ina da abun faɗa dozin kaman haka. Ban yi wannan rubutun domin aibata wani ba, ban yi kuma domin na ba wani kariya daga cikin su biyun ba, illa kawai na dan san wani abu dangane da alakar tasu su biyun. Hamisu makwabcinmu ne a unguwar Ɗorai, domin kuwa gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙani na yake dan tun bai kai shekara 5 a duniya. Bayan makwabci kuma ƙani, kuma Hamisu Breaker ya kasance ɗalibi na ne, domin kuwa ya ɗau tsawon shekaru yana ɗaukan karatu a gurbi na tun kan yayi nisa a harkar waka, domin kuwa har ya fara harkar waka yana ɗaukan karatu a gona. Ban san me ya haɗa Hamisu Breaker da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya tana yi wa Hamisu Breaker so maras misaltuwa, domin kuwa Rakiya tana zuwa gidansa Hamisu Breaker ta zauna da mahaifiyarsa ta dinga taya ta aikace. Takan shiga kasuwa ta iyo wa mahaifiyar Hamisu Breaker sayayya a kasuwa na kayan miya, duk da kasancewar ta celebrity matashiya. A sau ɗaya ba sau biyu ba, duk sanda na shiga gidansa Hamisu sai na same ta a ciki, ko suna fitowa da Khadija kanwar Hamisu Breaker ko kuma da shi Hamisu. In har Hamisu ya gaishe ni, ita ma sai ta rusuna ta gaishe ni. Ba ma ni kadai ba, duk waɗanda suke rukunin gidansu sun saba da ganin ta, domin ranaku ɗaiɗaiku ne ba ta zuwa gidansa Hamisu Breaker. Tambayar anan shine, shin Hamisu Breaker ya taɓa soyayya da Rakiya? Ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, domin tun a wancan lokacin Rakiya ce ke neman soyayyar Hamisu Breaker, kuma ina dalili. Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyinsu ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin ta. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa Hamisu Breaker bai yi shura an san shi a ko'ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani abu da zan rabu da shi amma kuma ban rabu da shi ba. A takaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne domin sha'anin so ya wuce haka, ba kuma ina kare Hamisu Breaker ba ne domin tun kan a san Hamisu Breaker a duniya ya nuna rashin amincewarsa da soyayyar ta. Ina tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa duk wasu masoya fatan alkhairi Allah ya haɗa su da masoya na gaske. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna
buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa tana taya mamansa aikace-aikace domin kama kafa. Kafin mu je cikin labarin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora shi. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne social media ta rikice kan batun soyayyar Hamisu Bureka da ficecciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Rakiya Musa, inda har mawakin yayi wata wallafa a shafin sa na IG wato Instagram kan batun soyayyar tasu da jarumar, inda ya bayyana wa duniya cewa babu abin da yake tsakanin sa da ita face mutunci. Biyo bayan maganar tasa ne muka samu rahoto daga jaridar Zuma Times inda suka yi rubutu kamar haka: soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa take taya mamansa aiki domin kama kafa. Da fari dai ban so na sa bakina a wannan maganar ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abu biyu ne suka ja hankali na farko shine tausayin da Rakiya ta bani ta kuma bawa jama'a bayan kallon shirarsu da jaruma Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga suna alakanta cewa wannan masoyi ba kowa bane illa Hamisu Bureka. Wannan gabar ta biyu ta yi daidai da tunanina bayan kammala kallon da muka yi ni da tawo masoyiyar, wanda mu bawa junanmu wahala ba. Ina gama kalla na ce mata Allah isa ba Bureka take nufi ba. Umman Hanan ta ce anya kuwa. Mu dawo maganar ma a ƙarƙashin gaba ta biyu, domin kuwa ina da abun faɗa dozin kamar haka. Ban yi wannan rubutun domin aibata wani ba, ban yi kuma domin na bawa wani kariya daga cikin su biyun ba, illa kawai na dan san wani abu dangane da alakar tasu su biyun. Hamisu makwabcinmu ne a unguwar Ɗorai, domin kuwa gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙani na yake dan tun bai kai shekara 5 a duniya. Bayan makwabci kuma ƙani, kuma Hamisu Bureka ya kasance ɗalibi na ne, domin kuwa ya ɗau tsawon shekaru yana ɗaukan karatu a gurbi na tun kan yayi nisa a harkar waka, domin kuwa har ya fara harkar waka yana ɗaukan karatu a gona. Ban san me ya haɗa Hamisu Bureka da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya tana yi wa Hamisu Bureka so maras misaltuwa, domin kuwa Rakiya tana zuwa gidansa Hamisu Bureka ta zauna da mahaifiyarsa ta dinga taya ta aikace-aikace. Takan shiga kasuwa ta iyo wa mahaifiyar Hamisu Bureka sayayya a kasuwa na kayan miya, duk da kasancewar ta celebrity matashiya. A sau ɗaya ba sau biyu ba, duk sanda na shiga gidansa Hamisu sai na same ta a ciki, ko suna fitowa da Khadija kanwar Hamisu Bureka ko kuma da shi Hamisu. In har Hamisu ya gaishe ni, ita ma sai ta rusuna ta gaishe ni. Ba ma ni kadai ba, duk waɗanda suke rukunin gidansu sun saba da ganin ta, domin ranaku ɗaiɗaiku ne ba ta zuwa gidansa Hamisu Bureka. Tambayar anan shine, shin Hamisu Bureka ya taɓa soyayya da Rakiya? Ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, domin tun a wancan lokacin Rakiya ce ke neman soyayyar Hamisu Bureka, kuma ina dalili. Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyinsu ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin ta. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa, Hamisu Bureka bai yi shura an san shi a ko'ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani abu da zan rabu da shi, amma kuma ban rabu da shi ba. A takaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne, domin sha'anin so ya wuce haka, ba kuma ina kare Hamisu Bureka ba ne, domin tun kan a san Hamisu Bureka a duniya ya nuna rashin amincewarsa da soyayyar ta. Ina tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa duk wasu masoya fatan alkhairi. Allah ya haɗa su da masoya na gaske. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma da mun ka daɗe da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa tana taya mamansa aikace-aikace domin kama kafa. Kafin mu je cikin labarin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora shi. Idan kuma daman ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne social media ta rikice kan batun soyayyar Hamisu Bureka da ficecciyar jaruman nan ta masana'antar Kano Rakiya Musa, inda har mawakin yayi wata wallafa a shafin sa na IG wato Instagram kan batun soyayyar tasu da jarumar, inda ya bayyana wa duniya cewa babu abin da yake tsakanin sa da ita face mutunci. Biyo bayan maganar tasa ne muka samu rahoto daga jaridar Zuma Times, inda suka yi rubutu kaman haka: soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa take taya mamansa aiki domin kama kafa. Da fari dai ban so na sa bakina a wannan maganar ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abu biyu ne suka ja hankali na farko shine tausayin da Rakiya ta bani ta kuma ba wa jama'a bayan kallon shirarsu da jaruma Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga wasu na alakanta cewa wannan masoyi ba kowa bane illa Hamisu Bureka. Wannan gabar ta biyu ta yi daidai da tunani na bayan kammala kallon da muka yi ni da tawo masoyiyar, wanda mu ba wa junanmu wahala ba. Ina gama kalla na ce mata Allah isa ba Bureka take nufi ba. Umman Hanan ta ce anya kuwa. Mu dawo maganar ma a ƙarƙashin gaba ta biyu, domin kuwa ina da abun faɗa dozin kaman haka. Ban yi wannan rubutun domin aibata wani ba, ban yi kuma domin na ba wa wani kariya daga cikin su biyun ba, illa kawai na dan san wani abu dangane da alakar tasu su biyun. Hamisu makwabcinmu ne a unguwar Ɗorayi, domin kuwa gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙani na yake, dan tun bai kai shekara 5 a duniya. Bayan makwabci kuma ƙani, kuma Hamisu Bureka ya kasance ɗalibi na ne, domin kuwa ya ɗau tsawon shekaru yana ɗaukan karatu a gurbi na tun kan yayi nisa a harkar waka, domin kuwa har ya fara harkar waka yana ɗaukan karatu a gona. Ban san me ya haɗa Hamisu Bureka da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya tana yi wa Hamisu Bureka so maras misaltuwa, domin kuwa Rakiya tana zuwa gidansa Hamisu Bureka ta zauna da mahaifiyarsa ta dinga taya ta aikace-aikace. Takan shiga kasuwa ta iyo wa mahaifiyar Hamisu Bureka sayayya a kasuwa na kayan miya, duk da kasancewar ta celebrity matashiya. A sau ɗaya ba sau biyu ba, duk sanda na shiga gidansa Hamisu sai na same ta a ciki, ko suna fitowa da Khadija kanwar Hamisu Bureka ko kuma da shi Hamisu. In har Hamisu ya gaishe ni, ita ma sai ta rusuna ta gaishe ni. Ba ma ni kadai ba, duk waɗanda suke rukunin gidansu sun saba da ganin ta, domin ranaku ɗaiɗaiku ne ba ta zuwa gidansa Hamisu Bureka. Tambayar anan shine, shin Hamisu Bureka ya taɓa soyayya da Rakiya? Ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, domin tun a wancan lokacin Rakiya ce ke neman soyayyar Hamisu Bureka, kuma ina dalili. Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyin su ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin ta. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa, Hamisu Bureka bai yi shura an san shi a ko'ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani abu da zan rabu da shi, amma kuma ban rabu da shi ba. A takaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne, domin sha'anin so ya wuce haka, ba kuma ina kare Hamisu Bureka ba ne, domin tun kan a san Hamisu Bureka a duniya ya nuna rashin amincewarsa da soyayyar ta. Ina tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa duk wasu masoya fatan alkhairi, Allah ya haɗa su da masoya na gaske. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Soyayyar Rakiya da Bureka ni ganau ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa tana taya mamansa aikace-aikace domin kama kafa. Kafin mu je cikin labarin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodayaushe da zarar mun ɗora shi. Idan kuma daman ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na
ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Idan ba ku manta ba 'yan kwanakin nan ne social media ta rikice kan batun soyayyar Hamisu Breaker da ficecciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Rakiya Musa, inda har mawaƙin ya yi wata wallafa a shafinsa na IG wato Instagram kan batun soyayyar tasu da jarumar, inda ya bayyana wa duniya cewa babu abin da yake tsakanin sahi da ita face mutunci. Biyo bayan maganar tasa ne muka samu rahoto daga jaridar Zuma Times inda suka yi rubutu kamar haka: soyayyar Rakiya da Breaker ni ga ne ba jiyau ba, domin har gidansu take zuwa take taya mamansa aiki domin kama kafa. Da fari dai ban so na sa bakina a wannan maganar ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abu biyu ne suka ja hankali na farko shine tausayin da Rakiya ta bani ta kuma ba wa jama'a bayan kallon shirarsu da jaruma Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga wasu na alakanta cewa wannan masoyi ba kowa bane illa Hamisu Breaker. Wannan gabar ta biyu ta yi daidai da tunanina bayan kammala kallon da muka yi ni da tawo masoyiyar, wanda mu ba wa junanmu wahala ba. Ina gama kalla na ce mata Allah isa ba Breaker take nufi ba. Umman Hanan ta ce anya kuwa. Mu dawo maganar ma karkashin gaba ta biyu, domin kuwa ina da abun faɗa dozin kamar haka. Ban yi wannan rubutun domin aibata wani ba, ban yi kuma domin na ba wani kariya daga cikin su biyun ba, illa kawai na dan san wani abu dangane da alakar tasu su biyun. Hamisu makwabcinmu ne a unguwar Dorai, domin kuwa gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙani na yake dan tun bai kai shekara 5 a duniya. Bayan makwabci kuma ƙani, kuma Hamisu Breaker ya kasance ɗalibi na ne, domin kuwa ya ɗau tsawon shekaru yana ɗaukan karatu a gurbi na tun kan yayi nisa a harkar waka, domin kuwa har ya fara harkar waka yana ɗaukan karatu a gona. Ban san me ya haɗa Hamisu Breaker da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya tana yi wa Hamisu Breaker so maras misaltuwa, domin kuwa Rakiya tana zuwa gidansa Hamisu Breaker ta zauna da mahaifiyarsa ta dinga taya ta aikace-aikace. Takan shiga kasuwa ta iyo wa mahaifiyar Hamisu Breaker sayayya a kasuwa na kayan miya, duk da kasancewar ta celebrity matashiya. A sau ɗaya ba sau biyu ba, duk sanda na shiga gidansa Hamisu sai na same ta a ciki, ko suna fitowa da Khadija kanwar Hamisu Breaker ko kuma da shi Hamisu. In har Hamisu ya gaishe ni, ita ma sai ta rusuna ta gaishe ni. Ba ma ni kaɗai ba, duk waɗanda suke rukunin gidansu sun saba da ganin ta, domin ranaku ɗaiɗaiku ne ba ta zuwa gidansa Hamisu Breaker. Tambayar anan shine, shin Hamisu Breaker ya taɓa soyayya da Rakiya? Ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, domin tun a wancan lokacin Rakiya ce ke neman soyayyar Hamisu Breaker, kuma ina dalili. Kamar yadda na ji daga bakin wasu daga cikin abokansa kan akwai waƙoƙin da ita ta ɗau nauyin su ta kuma roƙe shi da su yi bidiyon waƙoƙin ta. A lokacin da waɗannan abubuwan suke ta faruwa, Hamisu Breaker bai yi shura an san shi a ko ina kamar yanzu ba. Na iya tunawa a cikin firar tasu akwai inda ta bayyana cewa ya yi min duk wani